rabbil alamin ar-rahmanir rahim maliki yawmiddin. A ina ka koyi karatun Qur'ani haka? Gaskiya tun tasowa ta a gidanmu na taso na ga ana karatun addini sosai. To ba a banna a baya ba, ni ma an saka ni tun ina karami nake karatu har izuwa yanzu. Izino ka haddace a cikin Alƙur'ani? To na haddace abin da na haddace, ba haddace Alƙur'ani duka ba. Akwai wasu 'yan izuzzuka a kaina. Baya ga karatun Qur'ani da kai, ya batun karatun zamani fa? Karatun zamani ina yi. Yanzu haka ina kasu a nan Kaduna, ina karanta political science. Ok, mun gwada da wannan tambaya. Sannan me ya jawo hankalinka ka dawo waka? Ma'ana ka fara harkar waka. Shine sanadi na soyayya na tsinci kaina a wannan lokaci. To abin da ya faru shine akwai wata baiwar Allah da na gani ina son ta, sai zamana na kasa in gaya mata cewa ina son ta. Har ina tashi in je har gidansu domin in ganta. To wata rana sai na je, sai na sa a kira min ita domin mu yi magana. Na aika wani yaro wanda ya fi ni kankanta da ya je kira wata ta taho, kafin ta zo sai na gudu. Aka yi haka na farko, aka yi na biyu. Rana na uku sai na ce yau ko me zai faru sai na tsaya ta fito na gaya mata me na zo da shi. Ita kuma ranar sai ta ƙi fitowa. To ta ƙi fitowa sai na samu wuri na zauna shiru ina ta jira, na kai aƙalla awa ɗaya bata samu zuwa ba. To rashin zuwan nan nata, wannan zaman da na yi ni kaɗai, ba abokin hira, ba abin da nake cewa, sai tunanin waka ya fara zuwa min kamar ana faɗa min. A hankali ina jin abin yana tun daga zuciyata har na fara fitowa da shi fili. Kawai sai na samu takarda da biro sai na rubuta abin a cikin takarda. Ok, wace irin waka ce ka fara rera wa masoyiyarka lokacin da ka ji ta bata zo ba? To wakar dai gaskiya wani abin da zai baka mamaki shine har yau dinnan da muke wannan maganar da kai ban rera wakar a studio ba. Ina cewa ne, ya ke masoyiyata, ke ce a zuciyata, ke ce farar watata, mai haska zuciyata. Wannan shine. Har yanzu kuna tare da ita? Saboda tun wannan lokacin da muke wannan rabuwar kuma ban sake neman ta ko wani abu makamancin haka ba. Baya ga harkar waka, shin kana buga ƙwallon kafa? Har yanzu nakan yi training, saboda ni gaskiya ban ma taɓa ji da farko a jikina ƙwallo ba ita bace za ta zama sana'ata. Saboda na iya ƙwallo lokacin da muke ƙwallon sosai, har kuɗi ana biya na in buga ƙwallo. A rayuwarka ta harkar ƙwallo, shin ka taɓa jin ciwo a lokacin da kake yi? Lokacin na koma ina training sosai da sosai, mun zo muna buga match da wasu, ina ga minti 5 ya rage a tashi ba. To ina ga na ji ciwon da sai da ya kusa shekara ma kafin kafar ta koma normal yadda take. Me ke faranta maka rai? Gaskiya duk inda aka mutunta na, aka daraja na, aka ɗauka cewa ya zan ce, aka bani wani ya zan kira abu, aka mutunta ni, gaskiya ina samun farin ciki kwarai da gaske. Baya ga abin da zai faranta maka rai, me ke kuma bakanta maka rai? Aka wulakanta ni ko aka nuna ni ba komai bane, ko ni ba kowa bane, ko wani abu a kaskanta ni, gaskiya ina jin bakin cikin wannan kwarai. Duk da cewa kai waƙoƙi da yawa, dan rera mana waƙar da ka fi so. Bayan mutuwa ba komai, daga kai sai halayyarka. Wannan shine amshin waƙar. Ok, mun ji wannan waƙar, amma me yasa kai wannan waƙar? Abin da yasa nayi waƙar nan saboda in rika tunawa mutane da kaina mutuwa. Akwai waƙar da kake shirin saki wa masoyanka? Gaskiya akwai waƙoƙi ba waƙa ba. Akwai waƙoƙi dan ina ganin kamar kundi zan fitar wanda yake ɗauke da waƙoƙi aƙalla 15. Sa'annan zan saki bidiyo su ma akai-akai. Su wannan ba zan ma iya cewa ko waƙa nawa bane, amma akai-akai tunda mun saba muna sakin waƙoƙin yanzu ne zaka samu a YouTube da wasu wurare haka. Yaya alaƙar ka take da Abdul M Shareef? To Abdul dan uwana ne, yayana, wanda zan ce shi nake bi ma. Wasu suna ɗauka kamar ni ne gaba da shi, amma shi ne gaba da ni. Shin ana kuskuren tantance kuma ana iya kallon sa a ga kamar kai ne? Kwarai da gaske ana yin haka.
Dan ina ganin ko jiya akwai mutumin da ya gani ya tsaye da ni ya ce na kalli wani fim ɗinka kaza kaza kaza, sai na gane fim ɗin da yake nufi Abdul ne ba ni ba, sai na ce masa na gode, saboda wani lokaci ba ma tsayawa ma mutane dogon bayani, shi ma an gan shi akan tare shi a nuna ni aka gani sai kawai ya amsa ya wuce. Duk da mun san kayi aure, matanka guda nawa ne? Matata guda ɗaya sunanta Maryam, sai kuma yarana guda biyu, akwai Aliyu akwai Hafsat. Ok, shi za ka ƙara ta biyu ko kuma baka son ƙari? Wanda kai ƙasa ƙasa da murya kar a ji ka. Ban shirya ba tukunna yanzu. Wai muna ji ana raɗe raɗin Maryam mai haya budurwarka ce, wannan zance haka yake? To ka san mutane su yadda abin yake zuwa musu. Rayuwar da suke gani a fim ba ita bace ainihin rayuwa da muke gudanar da ita a zahiri. Maryam mai haya abokiyar sana'a ta ce. Wani irin abinci ka fi so a rayuwarka? To gaskiya ina son tuwo da miyar kuka ko kuma tuwon shinkafa da miyar taushe. Wane ne gwaninka a cikin mawaƙa? Sadisi da Sharifai. Su wane ne manyan abokanka a harkar ku ta waƙa? To zan ce akwai Lilin Baba, akwai Ado Gwanja, Ali Jita, Anura M Inuwa, Adam A Zango. To jama'a kun ji yadda hirarmu ta kasance da wannan fitaccen mawaƙi sannan kuma jarumi a cikin masana'antar Kano wato Umar M Shareef. Muna so ku ajiye mana ra'ayoyinku game da rayuwarsa. Sannan kuma muna so ku ajiye mana lambar wayoyinku, wataƙila wani lokacin za mu iya neman ku domin mu zanta da ku domin ku bayyana mana abubuwan da kuke so game da rayuwar. Mun gode da sauraron wannan shiri. Idan wannan shine karanka na farko a nan tashar, muna so ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun ingantaccen shirye-shirye mu a kodayaushe. Idan kuma ka riga kai mana subscribe, muna so ka yi like ɗin bidiyon nan. Mun gode da kasancewa da mu da kuka.